Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Kanin English. Sunana Babakar Mutum. Yau insha Allah za mu fara akan future perfect. Kamar yadda muka gama da present simple, present continuous, present perfect continuous. Kuma mun zo mun yi past simple, past continuous, past perfect continuous. Sannan kuma yanzu mun yi future simple, mun yi future continuous. Yanzu muna future perfect kenan. So insha Allah za mu shiga fara da future perfect. So kamar yadda nake fara kullum za ka yi making na kowane irin tense ne, ya zama to ka san wani irin structure ke da shi, wani irin yanayi da ke da shi kafin ka fara furta wannan kalamai. So abin da za ka amfani da shi a wajen future perfect shine za ka dubi will have, sannan kuma ka ɗauki V3 verb number 3 kenan, wato verb rukuni na uku. Kamar yadda anan muke da su, muna da finished na farko, finished na biyu, finished na uku. So na ukun ake ɗaukawa. So na farko muna da na biyu kuma da negotiate, negotiated, paint, painted, painted, marry, married, married. So na ukun ne ake ɗaukawa wajen making na future perfect. So a wani irin yanayi ya kamata ka yi amfani da future perfect? Yanayin da ya kamata ka yi amfani da future perfect shine a duk lokacin da kana da plan, kana da wani abin da za ka yi shi nan gaba kuma ka san lokacin da zai ƙare. A lokacin gashi nan ka tabbatar a lokacin zai ƙare, to a nan ake amfani da future perfect. Misali idan na ce tomorrow, misali bari mu yi amfani da kalma na finished. Bari mu sa misali gobe. Tomorrow by 9 a.m. kamar yadda muka saba yin aure mu karfe 9 mafi yawanci, kuma ranar asabar. Tomorrow by 9 a.m. Ali will, da ka ɗauki will na farko kenan, ka ɗauki subject na kanin dunga will, sai ka ɗauki have. Ali will have, then verb number 3 mun ce finished or married. Kuma finish ne, da ka mun ce wani abin da finish, bari mu ɗauki finish nan. Will have finished his exams. So abin da ka fara shi ne tomorrow by 9 a.m. wato gobe da misalin karfe 9 chip, Ali will have finished his exam. Ali zai kammala jarabawansa. Wannan shine abin da ka fara. Lokacin yana yi, Ali ya riga kammala jarabawansa. Plan da kake da shi zaka yi nan gaba, kuma nan gaba ma ga lokacin da zai kare. To shine da ake amfani da future perfect. Tomorrow by 9 a.m. Musa will have finished his exam. In ma aure zaka ce tomorrow by 9 a.m. Musa will have married Aisha. Tomorrow by 9:30 Musa will have married Aisha. So Musa zai kasance ya riga ya aure Aisha. So bari mu ɗauki kalma na married ɗin nan ma mu saka a ciki. Da ka iya cewa by 1st June 2022, Musa will have married Safina. Misali Musa Safina. So by 1st June 2022, Musa will have married Safina. So lokacin yana yi, 1st June 2022, lokacin yana yi, Musa zai kasance ya riga ya aure Safina. Wannan shine abin da ka faɗa. Kana da plan ɗin, kuma kana da lokacin da abin zai ƙare. So abu na biyu, ya za ka yi tambaya? Idan dai za ka yi tambaya ne, za ka ɗauko wannan will ne daga nan gudu, saboda wannan shine statement. Wannan kawai yana introducing na time ne, wannan ma yana introducing na time ne, amma wannan shine abin da ake ce masa future perfect ɗin. So za ka ɗauko tomorrow by 9 a.m. will Musa have finished his exams. Idan lokacin yayi, Musa zai gama exams nashi tukunna. Wannan tambaya kake, sai ka sa alaman tambaya a gaban shi, question mark. Sannan kuma idan dai kana so ka tambaya anan ne ma, za ka ce by 1st June 2022, then will, za ka ɗauko will ɗin ka daura shi baya nan gurin, za ka ɗauko shi nan gurin. Will Musa have married Safina? Shin Musa zai kasance ya aure Safina ne? Wannan shine abin da ka faɗa. Amma kuma idan negative statement za ka yi, yaya za ka yi shi? To abin da za ka yi shi ne, za ka zo ka ɗauko not ka saka a tsakanin will ɗin. Will not have finished. Da ka sa will not
will not have finished. So tomorrow by 9 a.m. Ali will not have finished his exam. Ali ba zai kasance ya gama exams nashi ba gobe da misalin karfe 9. A nan ma haka za ka ɗauko not ɗin ne kai ka sa a tsakanin. Za ka sa not a nan gurin. Zai zamanto by 1st June 2022, Musa will not have married Safina. Musa ba zai kasance ya aure Safina ba. Wannan shine abin da ka faɗa wajen wato negative statement naka. So wannan shine yadda ake making na wato future perfect. Ina fata an fahimci wannan darasi. Ka sani a kowane lokaci in za ka yi making nashi, idan ka san ma'anan waɗannan kalmomi misali, in ka san ma'anan waɗannan kalmomi to da su za ka yi amfani. Idan ka ce finished wato gama kenan, negotiated wato yana nufin kaman ko tattauna wani magana ko na kasuwanci ko na wani harka haka nan, negotiation wato shine negotiated wato tattaunawa kenan. Painted wato kaman fenti, ka riga ka gama fentin ka. Married wato ka riga ka aure wata. Marry wato shine aure, married ka riga ka aure ta, za ka yi amfani da shi. So waɗannan kenan ake amfani da su. So wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Ina fata an fahimci wato wannan future perfect, kuma insha Allah yanzu nan gaba za mu shiga future perfect continuous. Kamar yadda na faɗa suna na Muhammadu. Idan ka je kan YouTube ka je wato Kanem English, har yanzu akwai shirye-shirye da dama wanda muke shiryawa kai. Da ka sa Kanem English ne insha Allah kuma za ka sami wato darasi na English kala-kala akan nan. Assalamu alaikum.